selection. Aure kenan na sani alkhairi ne, in ka yi shi za ka farka da safe a ce maka mai gida. Aure kenan na sani alkhairi ne, in ka yi shi za ka farka da safe a ce maka mai gida. What? Aure suna ne wanda muka gani a karatu, shi ke da girma in kai sai kaga kayi kumatu, kaga kayi kibar ka bulbul tuzuru ko sai sabbatu. Mutum ya yi aure sai kaga duk an ba shi kulawa. Aure Gaskiya. Aure kenan na sani alkhairi ne, in ka yi shi za ka farka da safe a ce maka mai gida. sai ta kalar shiga ko da yaushe na darawa. Dan uwa ka yi aure in kai za ka ga kai haskawa. Dan annabi ya faɗa in ka yi shi fa kai dacewa. Dan ibada in ka yo ladar ka ake ta daɗawa. Aure Aure kenan na sani alkhairi ne, in ka yi shi za ka farka da safe a ce maka mai gida. za ka fita a damuwa in ka yi shi da buɗa aiwa. Hankalinka ya kwanta shi haka aure alkhairi ma. Za ka daina faɗa da ganne idan ku tuwo a zuwa ma. Daga nan kuma sai amaryar ka in ta yi za ta zuwa. Aure Aure kenan na sani alkhairi ne, in ka yi shi za ka farka da safe a ce maka mai gida. sai ka fushi har da ruwa za ta kawo ma. Za ta ce maka mai gida buɗe baki na zuba ma. Shi sirrin aure akwai karatu zo na tuna ma. In ka yi shi fa za ka ga har mukami za a naɗa ma. Aure Aure kenan na sani alkhairi ne, in ka yi shi za ka farka da safe a ce maka mai gida. Aliso mai waka ni kuma sauti za na buga ma. Tunda in ka yi aure har girki matar ka take ma. In ka cika yi wanka har da ruwa za ta yi zuba ma. Ka fito daga wanka mai a jiki ta yi yau shafa ma. Aure Aure kenan Risaki. na sani alkhairi ne, in ka yi shi za ka farka da safe a ce maka mai gida. ita za ta kaɗe gado kai abin sai aure dawa. Da kana a tuzuru in ka ji yunwa ka faɗi mama. Wata ran in ba ta nan har abinci za ka ɗumama. Wata rana kwa za ka gan ka gari ba mai girkawa. Aure Aure kenan na sani alkhairi ne, Risaki. in ka yi shi za ka farka da safe a ce maka mai gida. har ka dinga tunanin waya za ka yi ka karyawa. To mazo ki ji yar uwa dan uwa aure zan nema. Wait, what? Dan in raka shan faratin da yar kirki zan sawa. In na ce mata za na sha ma ta ce bari in dawowa. Aure Aure kenan na sani alkhairi ne, in ka yi shi za ka farka da safe a ce maka mai gida. in ka yau aure ka ji har da lastin za ka fi wa. Kana jin barci a kai ka har fita za a yi wa. Kuma za ka ga kai fushi har da rarrashi za a yi wa. Ita maka tararaya har da sumbata za a yi ma. Aure Aure kenan na sani alkhairi ne, in ka yi shi za ka farka da safe a ce maka mai gida. ko a dan maka wasa kai alisoni dawa dawa. Da ce ne aure yanzu kira na za a yi wa ba. Ni ko na kashe hula a girma ya kama ni. Ganuwa rage yawo kar tuzurai su kama ni. Aure Aure kenan na sani alkhairi ne, in ka yi shi za ka farka da safe a ce maka mai gida. na dawo aiki in na shige daga za ka ishe ni. Ko ka gan mu tsakar gida in muna yin yan wasanni. Za mu dinga ta yin abu